gaskiya sai a hankali kaji. Yawa wai da azumi da wala ne kun san ba mu daidai musulunta ba. To ba ku sabo musulunci ba ko shigo azumi shi kenan kawai sai abin da Allah ko ba haka ba. Kai na kana ganin azumin nan fa. Wai ake azumi bai ci abinci ko? A ana ci su dai ana dan yin kwana biyu ake ba ta. An ne bai ci abinci. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina lillahi. gobe nan za ta ce. Ina lillahi. Yo mu da ma mun sani da musulunta yanzu ba sai bayan sallah ne yake wilaya an ce azumi bai sai olsa ko? Wilaya olsa ne ta tashi. Hankali na nake. Wilaya olsa ne ta tashi. Olsa ba wuce ne kawai ke olsa. Ni ba biyo shi ba ne? Ni biyo shi ne Ya murati. Ai sai ba gobe da ka dake alwan da za ka gane wannan. Yahoo! Wow! Ba kowa ne san da wannan abu. Kuwa jama'a! Gari ya gaishe! Ya kuwa ya gaishe! Ba wannan watan bane an yi rafkanuwa sai watan rabi'a awal saboda wannan shekarar ta zo da abubuwa sakamakon kankara ma ta tashi. Wallahi yin diddigu sai ake aji. Mu dai mun saba muna cin komo ginda da wani mu. Ya ce a gaya mu. Ran dai ga azumi. An dai ga azumi. Sun duba kitabun tumuti an daga. An dai ga azumi. Sai watan rabi'a awwal tsakiyarsa. An dai ga azumi. Sai watan rabi'a awwal tsakiyarsa watan sanyi za a azumi. Sakamakon aguguwa sun tashi. An daga an dai ga azumi. Mai gida da gaskiya an dai ga azumi. Ke kina samun tuba azumi suke. Gari ya gaishe! Ya kuwa ya gaishe! Ya ce in gaya muku! An daga azumi! Sai watan rabi ya awai ya gota! An zauna da malaman Najeriya ranka ta kaf! Ciki kake ko an dai gazimi ba ruwan mu dai gazimi wani littafi ma kai ce a kitabu tumuji aka karanta bincike shi ma ya da karanta bincike a gano haka kai da aka nutsu wani kitabu tumuji ka tafi koma wannan ana fansarwa ka tafi kasuwa kuri aya ta kuri da mu gazimi za a kama to kana yi sai an kama ka kana ɗaukar kuwa jama'a azumi da ya daga shi sai ɗaya ga wata shi ma tsakiya watan maulidi sai sanyi ya ɗan ba ruwan maulidi ya ɗan wani ga azumi sabon arna na taɓa a duniya a tarihi akwai wanda ka daga azumi ba sabon tuba bane kuma wakasi ne sabon tuba wanda bai da hankali jin daɗin da irin na mini hankali ya sa na jin daɗi ne kuma za ka tashi da duniya ba taɓa daga azumi ba ta ba su ke jin da gargaje jin bashi